Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wani sako za ku ji fitaccen malamin jami'ar Georgetown ya rasu bayan ya kwashe shekaru da dama yana gina fahimtar juna tsakanin musulmai da turai. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Professor John, wadda ake kallo a matsayin ɗaya daga cikin fitattun kuma kwararrun masana da ba musulmi ba da suka yi tasiri wajen kare martabar musulunci, ya riga mu gidan gaskiya yana da shekara 86. Iyalan malamin da kuma mahukunta na jami'ar Georgetown da ke Amurka sun tabbatar da cewa ya rasu ranar 15 ga watan Yuli bayan ya kwashe sama da shekaru 50 yana aikin koyarwa da bincike. Al Jazeera ta rawaito cewa malamin ya sadaukar da rayuwarsa wajen gyara kurakuran fahimta da kasashen yamma ke da shi game da addinin musulunci, inda ya samar da hanyoyin tattaunawa ta gari tsakanin musulmai da sauran al'ummomi. An haife shi ne a New York a shekarar 1940, inda ya karatu a karkashin fitaccen masanin ɗan adam asalin Falastinu da Amurka, Ismail Raj Al-Faruq, wadda ya koya masa dabarun gabatar da musulunci yadda yake. Bayan kwashe shekaru 20 yana koyarwa a kwalejin Holy Cross, ya koma jami'ar Georgetown, inda a shekarar 1993 ya kafa shahararriyar cibiya na Prince Walid bin Talal Center for Muslim and Christian Understanding. A karkashin jagorancinsa, wannan cibiyar ta zama ɗaya daga cikin manyan rumbun bincike da tattaunawa tsakanin addinai da duniya, sannan ya kaddamar da shirin Bridge Interactive don yaki da kyamar musulunci. Shafin Muslim Mata ta wallafa cewa malamin ya rubuta da kuma gyara littattafai sama da 50 a lokacin rayuwarsa, wadda aka fassara su zuwa harsuna 35 a duniya domin amfani al'umma daban-daban. Daga cikin littattafansa akwai Islam: The Strength Path da kuma Who Speak for Islam, wadda ya rubuta tare da Morgan bayan sun tattauna da musulmai sama da 50,000 a kasashe 35. Saboda gudumawa da ya bayar, ya taɓa samun babban lambar yabo ta Martin E. Marty Award a Amurka da kuma lambar girmamawa ta Quaid-e-Azam daga kasar Pakistan. Shugaban kasar Malaysia Anwar Ibrahim ya nuna alhini, inda ya bayyana shi a matsayin sahihi kuma amini na gaskiya ga duniyar musulunci, wadda ya kare musulunci musamman bayan hari 11 ga Satumba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.